Assalamu alaikum mai sauraro. Ni Alhaji Rabi Usman Baba ina sanar da kai cewa mun buɗe wani kanti na sai da kasar irin na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka idan kana son ka sami kasar original wanda babu yanke-yanke na bidiyo ko na rikoda, to ka garzaya Smaja Studio Limited wanda ke Gwammaja Tagwayen Gida kan titin ke Mazugar cikin birnin Kano. Na sauraro, ka tabbatar kasashen da ka samu akwai hoto na a jiki da kuma tambari na Smaja Studio Limited. Idan ka ga babu wannan tambari a jiki, wannan kasar ba original ba ne. Babu shakka mun tanadi kyamara bidiyo don ɗaukar dukkan bukukuwa irin na addinin musulunci. Don neman ƙarin bayani ka buga lambar waya 064-207. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Makaɗaicin sarki zane farawa, sarki nan da shi daya ne ga cewa da rayawa, shi ne mai da mai tafiya ban kasa cikin kabari. Tare da zira wanda babu yankewa, ya Allah kare salati wanda babu yankewa, wansa Muhammadu Rasulullah idan amincewa, wansa Muhammadu Rasulullah idan amincewa. Shi ne shugaban dukkanin bayan ka salihai na gari. Ya Allah, fara salati wanda babu yankewa, wanda Muhammadu Rasulullah idan amincewa. Ne shugaban dukkanin bayan ka salihai na gari. Alaye game da sahabbai nai da dai ban zan bar su ba. Alaye game da sahabbai na da dai ba zan bar su ba. Don kowa ya rike ƙaunarsa da dai ba zai yi ba. Don kowa rike ƙaunarsa da dai ba za ya tozarta ba. Madalla da su ashabu Muhammadu sayyidul bashari. Kamar Salihu warzai yaki ana ba sayade Umar. Kamar Salihu warzai yaki har ma sayade Umar. Har Usman da Zunnurai da Sadiku Abubakar. Ide Abubakar. Har Usman Zunnurai da Sadiku Abubakar. Kowanne mutu zarta su gaya mashi ya zamo kafiri. Wata mazaban manzan Allah ya zamo kafiri. Allah ji bai shakar alkabar ya ban fa'ari.
gaske ni ba na manta da su alaye sabida sahabbai raliyu ba na manta da su domin zarkaka ku ne Allah shi ne ya yarda da su don haka ba na mancan kiran bayan Allah cikin shirin kamar shehu da Ahmad Tijjani mai yawan ladabi Bula Abbasi shehu mai yawan ladabi kamar shehu na Ahmad Tijjani mai yawan ladabi har ma shehu Abdul Qadir jikan sayyadin arabi har ga wasu zamani shabbara masahibul zikiri Magana Allah kullum kada an gayya ya Allah na roƙonka a kullum kada an gayya ka ƙara min basira cikin wannan waka bana sirya sun yi wa ƴan uwa na ajiya kan rasa shayewa yi wa ƴan uwa ta'aziyya mun rasa nasirin kabari ya Allah na roƙonka a kullum kada an ganya ƙara min basira cikin wannan waka bana sirya yi wa ƴan uwa ta'aziyya mun rasa nasirar kabari Allah ya ban shaka nasirar kabari ya bari sani ba shakka mamaci ne dukan mai rai sani ba shakka mamaci ne dukan wanda ya zama rayayye ajali yana bai dan ajalinsa ya cika komai da ya ba mai uzuri dukan mai rai sani ba shakka mamaci ne dukan mai rai sani ba shakka mamaci ne dukan wanda ya zama rayayye mutuwa tana bai sai ya kaiwa majalinsa ya cika komai da ya ba mai uzuri Allah ya zai shagana da alkabari abin fari
watan Oktoba ba da mai cewa 1996 din nan ni kan ba da mai cewa a ranar hudu ga watan Oktoba an di maucewa a ranar 96 din nan ni kan ba da mai cewa cikin wannan dare mutuwa ta daushe ganatirar kabari. A ranar hudu ga watan Oktoba an di maucewa a 1996 nan ne kan ba da mai cewa cikin wannan dare mutuwa ta daushe ganatirar kabari. Ana samun isharori da yawa kuma mutuwar maiya. Ana samun isharori da yawa kuma mutuwar maiya. Ana samun isharori da yawa kuma mutuwar maiya. Cikin daren da malamana suriyar rasu yan kowa gujiya domin karama sai kwana aka yi ana ta yin madari. Ana samun isharori da yawa kuma ciwar maiya. Cikin daren da malamana suriyar rasu yan kowa gujiya domin karama ta yi kwana aka yi ana ta yin madari. Cikin wannan dare kowa ya je ya mutu sai ya je cikin wannan dare kowa ya je ya mutu sai ya je cikin birnin Kano jama'a kuka suke ta yi karce baba ya ce cikin alhini duk haka an kawai gari. Cikin wannan dare kowa ya je a mutu sai ya ce cikin birnin Kano jama'a kuka suke ta yi karce baba ya ce cikin alhini duk haka an kawai gari. Allah ji bai shafi nasara da kamari abin fari. A ranar Juma'ar nan ba wani wanda jikinsa bai mutu ba. Wajen birnin Kano. A ranar Juma'ar nan ba wani wanda jikinsa bai mutu ba. Don alhini da tunanin cewa mun rashi babba. A Najeriya ba kadai Afirka ta yi rashin bahari. Ranar Juma'ar nan ba wani wanda jikinsa bai mutu ba. Dan alhini da tunanin cewa mun rashi babba. Najeriya ba kaɗai Afirka ta yi rashin bahari.
gidansa sun kan cika wayewar garin juma'a malama gidansa an kan cika ya ganin ka dai ɗan adam ne sun ki babu kwan hasaka ya ganin ka dai ɗan adam ne sun ki babu kwan hasaka sun zo janaza suna busa wasu na da yin zikiri wayewar garin juma'a malama gidansa an kan cika ya ganin ka da jama'a ne madam ya ganin ka dai dan adam ne ke babu kwan asaka sun zo kwan janaza suna kuka wasu na ta yin zikiri jabari sarki gida shi ne a wanke sai masa sutura shi da yan uwa na sun ka shirya malam ya rage a yi mai sassa kuma sai zuwa kabari sarkin gida shi ne ya wanke ya yi masa sutura shi da yan uwa nasa sun ka shirya malam ya rage a yi mai sassa kuma sai zuwa kabari sai kuma an ka fada tunanin yaya za sai kuma an ka fada tunanin yaya za da shi domin jama'a kowa hankalinsa ba shi tare da shi kowa zuwai ya ga ya taba gawar nasirar kabari sai kuma ka fada tunanin yaya za da shi domin jama'a kowa hankalinsa ba shi tare da shi kowa soye yadda ya taba gawar nasirar kabari ana fito da shi wata jama'a sai to kashe mawuci ana fito da shi wajen jama'a sai suka ɗima wuce ba shi wo a aiki malamin tas ai masa sallah sai sallar aka yi yana kan mota don gudun hadari da shi wajen
jama'a sai suka mawuce ba shi yiwu a ajiye malamu kan a yi masa tallace sai tallar aka yi yana kan mota don gudun hadari. Wajen tafiya da shi makabarta ɗan gizo ya nisa garsa. Ɗan gizo ya nisa garsa. Wajen tafiya da shi makabarta ɗan gizo ya nisa garsa. Mutane ƙoƙarin da suke sai sun zo dabu da motarsa. Mutane sai kake ramar wiki da ka sun fito a gari. Wannan tafiya da shi makawar da kagarsa. Wajen tafiya da shi makabarta nan gida ya yi magarsa. Mutane ƙoƙarin da suke sai sun zo dabu da motarsa. Mutane sai kake ramar wiki da ka sun fito a gari. Wannan tafiya da shi makabarta nan gizo ya yi sagarsa. Mutane ƙoƙarin da suke sai sun zo dabu da gawarsa. Mutane sai da ke ramar wakili da ka sun fito a gari. Mutanen Kano da Kano fito kan titunan su gari. Mutanen Kano da Kano fito kan titunan su gari. Manya yara maza mata kowa idan sa hawa ina yin addu'a Allah ya ji gaishe kana tirin kabari. cewa waƙan da kake wadda ta mutuwa wato matacciya akwai kasashen da na bidiyo wanda aka ajiye shi wanda za ta iya ganin wa'annan tsari na abincin da yadda mutuwa take da yadda kabari yake wanda zai fito farkon wannan shekara idan Allah ya kai don neman kasashen a yi shekar kuma ta bidiyo ne za ka lola shi. Ya banta wasai da ya sana zauja ina na zuni sannan dole motar nan wai sayan gashe na turbe cikin masara akwai ana yi mai rakiya zuwa kabari. Idan na tobe motar nan wai sai an ga shagina surfe cikin makara a kwanci ana yi mai rakiya zuwa kabari. Sai tafiya take sauri don tafin jama'ar da sun sai tafiya take sauri
Ɗan jama'a da sun ƙauye, don wasu ma rarrake su ake tamkar suna maye. Sun sati ba a kai makabarta ba sai tabta al-zuhuri. Sai gafiya da ke sauri don daubar jama'ar da sun kyabu. Jama'ar da sun kami. Sai gafiya da ke sauri don daubar jama'ar da sun kami. Kan wasu ma a rarrake su ake tamkar suna maye. Sun sati ba a kai makabarta ba sai dab da al-zuhuri. Allah jagayen shakanatar alkawari ya bukari. Sai da ta gaya na ta bugun jama'a kamar haye tsari. Sai da ta kai ana ta bugun jama'a kamar haye tsari. Abin tausayi malaman sai da aka zo kabarin sabunsa. Sai wani ɗansa ya fashe da kuka yana cewa kunya ne, da bala kunya ne, ku bar mai shi, kar ku saka shi bai mutu ba, wayo Allah biyo nazari. Sai da ta kai ana ta bugun jama'a kafin aye nade. Abin tausayi malam da aka zo kabarin sagunsa. Sai wani ɗansa ya fashe da kuka yana cewa kun gyale, da mala kun gyale. Ku bar mai shi, kar ku saka shi bai mutu ba, wayo Allah ku yo nazari. Kai ana ta bugun jama'a kafin haye tsari. Abin tausayi malam kai da aka zo kabarin sagunsa. Sai wani ɗansa ya fashe da kuka yana cewa kunya ne, da bala kunya ne, ku bar mai shi. Ku saka shi bai mutu ba, ran Allah ku yo nazari. Sai aka gama da nan na ta malama aka fanta da shi. Sai aka gama da nan na ta malama aka fanta da shi. Saka idan dina jama'a hawaye ne ake da shi. Duban shi na ne yau za ta ta cikin kabari. Kama nan na sama lama ta fita da shi. Saka idan dinan jama'a hawaye ne a cikin da shi. Uban shi na sirri yau za a saka cikin kabari.
Allahu akbar kawai suke cewa ana tashi jama'a Allahu akbar kawai suke cewa sannan sai aka fasa tukwane aka fara jerawa an ka gama aka mai da ƙasa ta karshe aka yi mai kabari ana tashi jama'a Allahu akbar kawai suke cewa sannan sai aka fasa tukwane aka fara jerawa an ka gaba aka mai da ƙasa ta kai can aka yi mai kabari Domin gabarin shi na tsaro sai kyautai ya kama domin gabarin shi na tsaro take sai kyautai ya kama take a lokacin walau sai na fada tunani ga kujiyar da tunanin nauyar zama duk cikin shigiri da duba gabarin shagina sai ya kama take a lokacin mai na fada tunani za ku ji yadda tunanin ya kasance ɗan uwa na gari tsayin tuno yadda yake tafiya ranar cikin mawuyi tsayin tuno yadda yake fito a ranar mawuyi duk jama'a suna murna da gani na da yawan ladabi duk jama'a suna murna da gani na sadan yawan ladabi shi ko yana cikin fara'a da jin daɗi yana zikiri tsayin tuno yadda yake ya fito a ramikin mawujibi duk jama'a suna murna da gani na sadan yawan ladabi shi ko yana cikin fara'a da jin daɗi yana zikiri tsayin tuno yadda yake tafiya jama'a suna binsa tsayin tuno yadda yake tafiya jama'a suna binsa tsayin tuno yadda yake tafiya jama'a suna binsa maza mata yara manya na yin jinjina wanda ɗan jino wuce biyar baki ke na tsirin kabari tsayin tuno sanda yake a shafa a cikin wajen tsayin
tuno yadda yake a shafa malam cikin azumi ga dogon mutane zaunan suna ta shan ilimi ga dogon mutane zaunan suna ta kwankwadar ilimi don baka san shi ba sai ka ce ya rayu da sayyadil bashari ya tsayar tuno sanda yake a shafa malam cikin azumi ga duban mutane zaune suna da kwankwadar ilimi sai daga jin bayanin su kasai yayi ne kwarai ba samu a yau masakin tamkar zagon ayaba zai yi wuya samu a yau masakin tamkar zagon ayaba domin yana yin bayani kan Muhammadu da Mustafa zaka ji ne kamar malam ya rayu da sayyadil bashari ya samu a yau masani tamkar sakon ashafa komai yana yin bayani kan Muhammadu al-Mustafa zagaje ne kamar malam ya rayu da sayyadil bashari tafsiri na kitabullah sai tuno yanda yake tafsiri na kitabullah dadin tafsiri shi Nasir na iya saka yin walla domin kai da jin tafsirin ba mai yin sai bahari da yake da basiri na kitabullah bayan turu da yake da basiri na kitabullah da tafsirin shaka Nasir na iya zaka yin kwalla domin kai da jin tafsirin ba mai yin sai bari yanda yake zikirin ambasu shi sai tuno yanda yake zikirin ambasu don kauna shi ne mai kwatanta hakikar yadda ake yin sababar na sai shi ne kadai ya san sirrai wannan irin zikiri yadda yake zikirin ambasu don kauna shi ne mai kwatanta hakikar yadda ake yin sababar na dan shi ne kadai ya san sirrin wannan irin zikiri
shi shehi ne mai shayar da ilima ya gida da waje sannan ga mutanen kasar waje kuma sun jawo a guje domin matsalar ilimi sun zo su cikin bahari. Mai shayar da ilima ya cikin gida da waje shi shehi ne mai shayar da ilima ya gida da waje sannan ga mutanen kasar waje suma sun jawo a guje domin matsalar ilimi sun zo su cikin bari. Amirul jaishi ma'ana sarkin yakin damboji. Amirul jaishi ma'ana sarkin yakin damboji. Kallamari na shan abdul gadir ko shi mujaddidu madalla da shi suna haji ke gina sirar kabari. Rabbana Allah